Assalamu alaikum. Kamar dai yadda kuka sani sunana Ibrahim Ai Muaz. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka canza video background ba tare da kai amfani da kowane irin application ba. Kowa ya san duk wanda zai video background sai ya tanaji green screen video background. To wannan hanyar da zamu nuna muku duk wannan abubuwan baya cikin wannan abun. Kawai abun da take bukata shine ka tanaji bidiyon da zaka yi amfani da shi dan ganin yadda zamu canza video background din nan bi mu har karshen wannan bidiyon. Amma kafin in nuna muku ina roƙon ku da ku je kasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe. Ku danna kararrawa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun dora. Idan bidiyon ya burge ku ku danna mai like. Kamar yadda muka ce zamu nuna muku yadda aka cika background ba tare da kai amfani da wani application ko kuma wani kyalle ba dai yadda dai ake yin dai cika video background. Dan haka kai tsayen zamu je mu fara bidiyon. Abinda aka fara shi ne aka zo Google Chrome ɗinka na cikin wayanka sai ka danna. Bayan ka shiga Google Chrome ɗinka na cikin waya zaka jira shi ya bude. Bayan ya bude aka zo nan haka inda ake searching in application ko san inda ake searching in afon kuwa dai san inda ake yin searching a cikin Google Chrome. Bayan ka yi searching inda ake yin searching ka danna shi zaka rubuta remove. Zaka rubuta remove video background. Bayan ka rubuta remove video background gashi nan wannan remove video background 100% automatically innan zaka danna blin nan haka. Bayan ka danna shi haka zaka jira shi zai bude maka website din su. Bayan ya bude maka website din su zaka zo nan inda aka rubuta try it now upload video na a cikin blin abin nan sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zaka jira shi website din ya bude. Bayan ya bude haka gashi nan zaka zo inda aka rubuta upload clip nan zaka zo ka danna shi. Bayan ka danna upload clip zaka zo in kai tsaye kake so ka dau bidiyon da aka cire mai background in kuma ka tanaje shi dama misali sai ka zo nan gun downloading din nan haka download haka sai ka danna. Bayan ka danna download haka bayan ya bude mana zamu zo mu zabi bidiyon da muke so mu cire mai background misali mu canza mai background. To abinda zaka yi shine aka zabi bidiyon da aka zo ka canza mai background. Muna so to mu zabi wannan bidiyon a matsayin shine muke so mu canza mu background misali kai zamu danna shi haka. Dan bayan ya bude gashi nan zaku gani ganin wannan shine asalin bidiyon. In kun lura ku ga gashi nan yana irin playing shi kuma nan shine PNG. In kuna so ku bar shi a irin PNG video haka zaka iya barin shi. Nan kuma shine bidiyon kana so ka canza irin background mai motsi haka zaka iya sa mai irin background mai motsi gashi nan mun sa. Zaka iya zaben duk wani background dai da kake so mai motsi dai a baya haka da dai sauran background kala kala duk zaka iya sawa. Sai na biyu kuma kala na uku kai hudu kai kala zaka iya ka zaba kala haka ko ja kake so ko fari ko green dai duk kalan da kake so zaka gani gashi nan dai zaka iya zaba ka sa mai. Sannan duk wata kala dai zaka iya sa mai. Bayan nan kuma sai irin sub irin background na hoto zaka in ka lura ka ga hotuna na a ƙasa duk dai background din da kake so zaka iya sa mai duk ga hotunan na a ƙasa. Bayan ka zaba duk background din da kake so ka sa zaka jira shi ya gama downloading. Dan bayan ya gama downloading zaka ja bidiyon nan gayi nan inda aka rubuta downloading din nan nan inda aka rubuta downloading kai zaka zo ka danna downloading din nan. Bayan ka danna downloading zaka jira shi gayi nan yana compositing nan yana yin saving din shi. Bayan ya gama saving din shi kai zai nuno ma shi a cikin gallery in ka ga ya cire mai background. Kawai da ya gama zai je saving din shi a cikin gallery in ka zaka shiga cikin gallery in ka zaka gani. To ta wannan hanyar ne zaka je ka canza duk wani background da kake so ka canza ba tare da an dauke shi a green screen ba ko kuma a wani dai guri dai na editing ba haka. Wannan shine karshen bidiyon namu. Mun gode. Barkanmu da rawa da fatan kun ilmanci da wannan bidiyon kuma bidiyon ya burge ku.
ga wayanda ba su damu mana subscribing ba muna roƙon ku da ku je kasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun dora kuma sannan idan bidiyon ya burge ku sai ku danna mai like.